ana ansar kebura. Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai na tsinta ATM. Na tsinta ATM. In je in kai ma mai POS din nan. Yawa, salamu alaikum. Mai POS na? Na kasuwa. Kai na ko shi na? Yawwa da Allah bari in tuwo ga wada ma wata wanga ATM din da kaka gani cinta te ne kuma na ga sabo na wallahi akwai kudi da yawa ciki ya ga sabo lambobin ga na kuma da na kan aka yi da wannan ba na gaba ne wannan kira ba ba 'yan sanda za ka kira bin ba wallahi na bakku da Allah.